ko ya samu na nan Baba Kyabi ka huta Rija ma shida da kama Rija shida ka kama Rija guda shida da kama abu garba wannan ba Gawa ko sharadi ne ni da ma bidiyo ce na zo in a sai ba wasa lalle zai ce mana mu zo akwai harka iya ce ya kwanta waliki barka haba Banki ya ne da dama ko? Malam Tete, da dama ko? Lauli, Asiyan, da dama ko? Kai tun farko ne aka same ta. A tun farko ne na shirin ci an same ta. ba yau ba mu ba yau ba To ni ba sani ba wallahi. a nan duka za a sami ne da